ta zuwa wala kai ka cika muna haka ka shi kaya kuma ka ci sai Allah na kashe mu ko wallahi ina ba ta zuwa dan an kai haka wai waye waɗannan mutanen a cikin su waye ne Alhaji kai haƙuri wayannan mutane ne masu matuƙar hatsari wanki ne ba shi da mutum ne mara imani wanda zai iya aikata komai saboda kuɗi su ɗin contract killer ne saboda haka abinda nake gani a basu kuɗin nan mu kuma daga baya ma san da zamu contract killer to ku a matsayin ku jami'an tsaro wai ina mutane ku ɗauka musu da ni nan na zo wurin da kuka ce a kawo muku kuɗin ga kuɗin ina tare da su ok to zan aje dan Allah dan annabi zan jira bakin titi zan jira yarinya zan jira ta dan Allah to shi ke shi mu je mana ba san ina ba ruwa ya san me hakuri zaki in muka kai can zaki sha ruwa in suka cin mana nan mayar da ni laro za su kin gane shi mu je Lili abin da ya sa nace muku ya kamata mu zo na mu saboda game ɗin yana da haɗari sosai. Wato shi zoga ya ɓata min aiki ne gaba ɗaya ya lalata min lissafi na. Dole ne sai na ɗufan sa a kai ne sai na gunduwa da shi idan na kama shi yi gunduwa da shi zan kasa shi dubu ne zama ma bai same ni ba barin tashi in ba zama a cikin duniyar nan ta ina zan gan shi.